masu halin guda. Dan jami'a mai gida, dan jami'a mai gida, ka tattalikin wasu jigagun dara leru sunan kalamba daya. Dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Dan jami'a mai gida, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Bismillahir Rahmanir Rahim Allah daya. Dan jami'a mai gida, Ki mai dare da rana a tabare safiya. sunan kalamba daya. Ki baiwar da kai min ya Allahu na godiya. Jami'a mai gida, Da gara bani damar wakar da zan wa daya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Allah dubin salati ku shugaban muhadi. Jami'a mai gida, Ke shugaban halitta duka sayyidul wujudi. sunan kalamba daya. Alai asasa hafai na shugaba muradi. Jami'a mai gida, Da Fatima Asada Hassan har Hussein. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Dan jami'a garkuwa ka ɗauki lamba ɗaya. Jami'a mai gida, Batun ayyuka na zo zan yi su kai kan ɗaya. sunan kalamba daya. Dan jami'a wakilcin ka kai shi bisa gaskiya. Jami'a mai gida, Malamai sun yaba maka kuma suna godiya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Dan jami'a gaskiya ka buɗe likin wani. Jami'a mai gida, Dan ba ka ɗaukar hakin muka je ka baiwa wani. sunan kalamba daya. Ka buɗe babe a koda za a baiwa wani. Jami'a mai gida, Ci balantana mu ba za mu bari a sauya haya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Dan jami'a mai gida baka cuci yankin ka ba. Jami'a mai gida, Kayo abin da wancan bai yi misalinsa ba. sunan kalamba daya. Kowa ya soke ka to halinsa ne bai ba. Jami'a mai gida, Ci a gaskiya kayan ayyukan da muka moriya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Kai mun yi zaɓen wakilin arziki gashi nan. Jami'a mai gida, Shi dai gwani dole ne a yabe shi ko ba shi nan. sunan kalamba daya. Je ga gwanda har aleru mai kishin mu dai gashi nan. Jami'a mai gida, A yayo halarci gare mu a dole sai godiya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Yayi ayyuka da dama a rigun da yayi mai gida. Jami'a mai gida, Yayi gwanda yayi aleru ya daza aiki gida. sunan kalamba daya. Ga tallafi ga mabukata babu wata gargada. Jami'a mai gida, Dan jami'a Zul Jalal ya kara ma kariya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Duk sabon titin je ga a mai gida ne yayi. Jami'a mai gida, Titin tsohuwar asibiti dan jami'a ne yayi. sunan kalamba daya. Titin zawiya har gara ba kirki yayi. Jami'a mai gida, Dan jami'a mu da kai sai dai mu ma godiya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Shi yayi titi na yamma ga hes mu je mai gida. Jami'a mai gida, Shi ne a sai cikin ni'ima ka haushi ba gargada. sunan kalamba daya. Bulldoza uban ayyuka an gaida kai mai gida. Jami'a mai gida, Dan majalisa na gaskiya mai murmurin gaskiya. dan jami'a garkuwa, ka tada kayan wasu jigagun har aleru sunan kalamba daya. Duk dai aje ga titin kofar gabas na ciki. Jami'a mai gida, Titin BLB restaurant yana a ciki. sunan kalamba daya.
tsakowa sun ce na ƙara maka godiya. Yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Ya sanya sola a je ga mai lissafi ka jira. Yan jami'a mai gida Ya ba da kyautar transfoma a almusira. sunan ka lamba daya. Ya gyara filin kwallo mu je zuwa yawa. Yan jami'a mai gida Yan kwallo sun yaba ma su ma suna godiya. yan jami'a Garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. ku zo mu je Alero mu ga ayyukan da ya yi. Yan jami'a mai gida Aikin sa sola babbar asibiti shi ne ya yi. sunan ka lamba daya. Gyara na ginar asibiti a mai gida ne ya yi. Yan jami'a mai gida A bakan bara bulok biyu aka yo da ofis daya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Ci mu zagaya a Gwandu ba a gyale yankin su ba. Yan jami'a mai gida Aiki na sanya sola general hospital haban. sunan ka lamba daya. A masama ya yi titi bai gyale yankin su ba. Yan jami'a mai gida Ko dalijan ya yi titi mai gidan gaskiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Ayyuka na ɗan jami'a ba za su lissafu ba. Yan jami'a mai gida Ko a ɓangaren manoma bai bar su can kwanci ba. sunan ka lamba daya. Ya ba su inji na sola yanzu ba a gashi ba. Jami'a mai gida Da kyauta ta taki manoma masu na godiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Ya baiwa mata sana'u ko ina ga sunan. Jami'a mai gida Daga Gwando har Aleru nan je gama ga sunan. sunan ka lamba daya. Aiki na hannu ga teloli mu je ga munan. Jami'a mai gida Yan mata ku su 207 suna godiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Kuma ya yi famfuna domin kauda kishin ruwa. Jami'a mai gida Ya ɗauki nauyin karatun yara sai garkuwa. sunan ka lamba daya. Miliyan 100 ya raba da rarrage damuwa. Jami'a mai gida Wallahi mai gida kai muna ayyuka gaskiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Kyautar abinci talakawa suna godiya. Jami'a mai gida Ci mai gida kanikawa masu na godiya. sunan ka lamba daya. Matasa 80 da kai wa ofa suna godiya. Jami'a mai gida Kai ayyukan mai gida akwai yawa gaskiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Ba ya tsaya ba ne ayyukan ana kan wasu. Jami'a mai gida Aurar da mata marayu don mutuntar da su. sunan ka lamba daya. Mata 1000 ana kan aiki na koyar da su. Jami'a mai gida Mulkin ka wallahi mata masu na moriya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Su kuma escort na gwandalero har jihe gama. Jami'a mai gida Ya ba su kyautar kuɗaɗe babu wata tantama. sunan ka lamba daya. Ya ba da kyauta ta motoci da gurbin zama. Jami'a mai gida Surata wa mota a koga rabe ya yi kariya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Waɗannan ayyuka gaba ɗayan shekara ta biyu. Jami'a mai gida Ya yi wanga aiki ina ce in ya sake biyu. sunan ka lamba daya. Mu dage wakilin gana mu yayo 8 sau biyu. Jami'a mai gida Wannan wakili da gaske akwai rukun gaskiya. yan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Alero sunan ka lamba daya. Sakon rufa'i wali ne mai gida gashi nan. Jami'a mai gida Ci rufa'i wali muna nan mu idan ba shi nan. sunan
lamba daya. Iyan ka mai son ka Allah kara himma ta nan. Dan jami'a mai gida. Bakarin sufi ne da duka kara muna kariya. Dan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Aleru sunan ka lamba daya. Dan jami'a mai gida ka tattalikin wasu jiga gwandara leru sunan ka lamba daya. Dan jami'a garkuwa kata da kayan wasu daga Gwandu har Aleru sunan ka lamba daya. Dan jami'a mai gida ka tattalikin wasu jiga gwandara